Gobarar daji na daga cikin manyan bala'o'i da ke addabar Amurka, inda ake fuskantar asarar rayuka, gidaje da dukiyoyi masu tarin yawa. Ga wani rahoto na musamman kan wannan al'amari. Gobarar dajin na ci gaba da haifar da mummunar barna, inda a jihar California gobarar ta lalata gidaje sama da 10,000 da wasu manyan gine-gine. A Los Angeles kuma gobarar ta yi sanadiyyar mutuwar mutane sama da 24. Sai dai ba wannan ne karo na farko da gobarar take afkuwa a Amurka ba. A shekarar 1871 gobarar Feshtugo ita ce gobarar daji mafi muni a tarihin Amurka, inda ta yi sanadiyyar mutuwar fiye da mutum 1,500 a yankin Wisconsin. A shekarar 2018 ma gobarar California, wannan gobarar ita ma ta yi sanadiyyar mutuwar mutane 85 tare da lalata gidaje sama da 10,000. Gobarar dajin na haifar da mummunar tasiri ga al'umma, ciki har da lalata muhimman wurare da asarar rayuka da dukiyoyi. Shugaban ƙasar na yanzu Joe Biden ya bayyana cewa gobarar dajin na barazana ga rayuka da dukiyoyi, kuma dole mu ɗauki matakan gaggawa don magance su. Haka shi ma gwamna Gavin Newsom na California ya ce muna fuskantar sabon yanayi na gobarar daji, kuma ya zama dole mu shirya don tunkarar wannan ƙalubale. Ishaq Ɗanladi Sani, Jigon Hausa.